wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Barkamu da wannan safiya. Yau mun kawo muku wani tsari wanda za ku samu kuɗi kimanin naira 60,000 a cikin kwana 2. Idan ma kana da ƙoƙari a cikin kwana 1 za ka iya samun ta. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan don mu nuna muku yadda za ka samu wannan kuɗi cikin sauƙi ba tare da ka takura ma kanka ba. Wasu da yawa suna da wayoyi amma ba su san amfanin wayoyinsu a hannunsu ba. To insha Allah idan kana biye da mu a cikin wannan tasha za mu rinƙa kawo muku platform wanda za ku rinƙa samun kuɗi ta hanyarsa. Sai dai kawai burina idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawa don sanar da kai sabon shirinmu platform ɗinmu da zarar mun ɗaura. Bismillah. Misali za ka nemi link na wannan application ga wanda ya saita. Idan ko baka da link wanda ya saita, misali ka bar mu yanzu muka gama koya muku za mu ajiye muku link a description sai ka shiga ka duba. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Ni nawa link ɗin yana WhatsApp ne. Misali suna hau kan WhatsApp ɗina haka. Yawwa wannan shine link ɗina. Misali kai tsaye zai kawo ka nan. Watching video and get paid for it. Wannan kamfani zai dinga baka videos ne. Wannan bidiyo idan ka tsaya ka kalle shi sai su biya ka. Duk kallon da ka yi bidiyo sai su biya ka. Misali kun ga kamar wannan bidiyo ne, idan na tsaya na kalle shi za su bani wannan kuɗin. Wannan bidiyo ne idan na tsaya na kalle shi za su bani $9.60. Duk minti ɗaya ka da $60 ne. To inda ka yi sabon zuwa ne sai ka shiga nan gurin. Yawwa nan za ka danna, in ka danna zai kawo ka nan gurin sai ka danna da ka sa signing up sai ka shiga kai click. Kai tsaye zai kawo ka nan sai ka sa username ɗinka misali Yahaya. Nan ƙasa sai ka sa email ɗinka misali Yahaya Garzali 6. Ƙasa sai ka zo ka sa password ɗinka misali nan ma sai ka sake maimaita shi sai ka yi sign up haka. To haka sai nuna ka account ɗinka ya buɗu sai ka yi saving password. Kaga Yahaya earning money 0, ban da ko dala ɗaya a cikin account ɗina kuma ban da referral ko ɗaya, ban da samun referral ko ɗaya. Yanzu wannan shine link naka. Idan ka ɗauki wannan link naka ka tura abokinka misali in ne haka zan copy ɗinsa sai in tura ma abokina. To idan ya kalla ko nawa ya samu za a raba kuɗinsa 100 sai a ban 40 daga ciki shi ma a bashi nashi. Amma dai za a bani ladan na kawo shi kamfani. To yanzu za ka fara wannan aiki nan idan aka sa watching pay video nan za ka shiga. Bayan ka shiga watching pay video zai nuna maka nan. To haka zalika nan dukkanin su kallaye ne videos ne. Kun gan su videos ne. Wannan in ka kalle shi za su baka $5 amma ɗan tsawo. Wannan $19, wannan $46, wannan $10. To dukka videos nan da dama. Da ke bamu da lokaci amma ba mu fara yanzu ka gani. Misali wannan bidiyo sai ka shiga haka. Zai kai ka nan gurin sai ka start watching. Yau sai ka buɗe bidiyon.
สถานการณ์ดุเดือดนะครับจริงๆเรื่องไวรัสไม่ควรจะเป็นปัญหาที่กลายเป็นปัญหานะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์การเมืองแบบนี้เหมือนกับอะไรก็เป็นปัญหาได้หมดนะครับอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะครับว่าวันนี้ประเด็นใหญ่ในเรื่องข่าวเนี่ยคือปฏิกิริยาที่คุณอนุทินเนี่ยตอบโต้คุณธนาธรซึ่งก็ค่อนข้างดุดันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการบอกว่าธนาธรนั้นไม่สำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณรวมทั้งบอกว่าธนาธรมือไม่พายเอาเท้าราน้ำนี่ก็ถือว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงรวมถึงการที่พลเอกประยุทธ์ตอบโต้ด้วยว่าคนที่พูดแบบนี้เนี่ยเป็นคนที่ใช้ไม่ได้อะไรทำนองนี้นะครับซึ่งเมื่อสองคนนี้พูดเนี่ยเราก็ต้องฟังว่าธนาธรพูดอะไรไม่งั้นเราก็กลายเป็นกระบอกเสียงให้นายกหรือรองนายกด่าอีกฝ่ายอยู่ข้างเดียวดังนั้นก็จำเป็นจะต้องปล่อยสองเสียงให้ได้ประชาชนได้ฟังกันนะครับแต่สิ่งที่ธนาธรพูดจริงๆได้มีเนื้อหาที่คาบลูกคาบดอกนะครับแล้วก็ดุดันมากกว่านั้นแล้วก็เป็นเหตุให้ธนาธรวันนี้ to da a ce na tsaya wannan fim har ya kare to za ku ga kuɗi na account na misali sai in shiga my use area ɗin kuma kuɗi na 00 ne ba su ƙara ba to nan kuma sai in ka tara kuɗi wajen withdrawing za ka cire kayanka withdrawing ɗinsu baya ɗaukar lokaci bai fi minti 5 ba ko 6 za ka ga kuɗinka account sai ka danna nan in za ka withdrawing gashi ne idan da ATM card ɗinka za ka sa suna buƙatar visa ne ko master sai ka shiga ka sa musu idan da bitcoin za a biya ka sai ka shiga ka sa musu address naka idan to phone bill za a biya ka sai ka shiga ka sa musu lambobinka idan ma ta PayPal za a baka sai ka ba su suna kake amfani da shi na PayPal naka idan kuma ta bank account system za a biya ka sai ka shiga ka ciccike nan gurin haka idan kuma ta Western Union ne sai a biya ka ta nan cikin sauƙi wannan shine takaitaccen bayani akan yadda za ka saita wannan system amma yanzu za mu ajiye muku link a ƙasan description idan kuna da buƙatar yin amfani da shi sai ku shiga ku saita sai dai kar ka manta idan yau ne farkon zuwa ka daure ka mana subscribing don mu dinga sanar da kai tsare-tsare da zarar mun ɗora mun gode.